wayya na ga nama da yawa haka ne. Wallahi oga laburuza ka san Dauda mai nama. A nan unguwa uku babban layi mai nono. Duk unguwar ba wanda ya kai shi iya gasa nama. Allah shi yasa na ce kuma ga arha ga rahusa. Shi yasa na ce bari in karɓo maka ai. Ai na jira. Wallahi Allah kasar raban da in siyo ma naman kare. Naman me? Naman da na siyo ma a gurin ya uba ko. Naman kare? Ahab. Yanzu naman kare nake ci? Zan nake aikin ka siyo min naman kare kake kawo min? To har naman masa ka ci wurin ga. Ka ci na kusu. Har da na kwaɗo ko? Har da na kwaɗo. Ba irin naman da babu irin naman da baka ci ba. Mu da muka yawo a daji. Ahab. Da Allah na sa ne ko na ka wallahi ban san naman kare wallahi. Naman wannan akuya ne. Ai ka san shi Dauda naman dabba yake yanka. Ina ranka ya dade. Da sa da rago da tinkiya. Ni komai kai ciki ya zama nama, ni komai ina yi. Ka gane? Tun da dai ka riga ka ci, wallahi bai dawowa. Ba ai wannan naman akuya ne. Kuma Dauda mai nama shi naman sa mai kyau ne. Ni fa ka san ban shiri da naman kare wallahi. Ba hana san naman. Na sani wallahi oga laburuza. Naman ma ta fita ma'arif. Yanzu kai da Allah kai. Bari mana. Kai wai me yasa kake haka ne? Mi? Kai matsalarka haɗiye nama kake baka tauna. Ban tauna halaro ana an kace ma. Mallan da Allah ya kai da Allah. Saurara. Ka san Allah? Kai. Denied. Ina hedo. Da kunnen ka kuma wallahi. Ka ji na ce maka wallahi in na ƙara cirowa wallahi bebe zaka zama. Bebe zaka zama wallahi. Ai oga ba kai ai muzuru zaka mai da shi. Ai abin da zan mai da shi kenan. Wallahi yanda zai fi daɗin gasuwa. Allah abin da zan mai shi kenan. Ana tare babu amana kai haka kake. To ta haka nan ce na tuna fasan da muka fara haɗuwa da kai. Kuɗi fa ka zare a waya fa. Wai da mun ba ku manta ba? Wallahi. Allah haka ne. Akwai dakon mashin ne. Hajiya akwai dako? Akwai dako? Me za a ɗauka? Ni ba ta ce in ɗiba. Kai ba kai ba mai kuzo mai baran nan naka ba zai ɗauka. Yawwa. Zare yan bakin ciki kike wallahi. Na ƙi yanzu ba ma. Kuma wallahi duk hayar da kabbe sai kai hot. Wallahi. Bakin ka ya tare dan yanka shi dan bukudu. Kai. Talaka bawan Allah. Allah haɗe ka son talaka. Kaga dan magyaro mai kura ruwa ka duba. Wallahi na gani. Wallahi. Ni wallahi ka san me? Kai. Ni fa na fara zargin ka anya ma ba baki ka. Bakin me? Tun da na ɗauki can matan nan wallahi. Halinka ne jama. Halinka na babu wani. Kamayya. To ka bari in ɗauka tun da hannawa da lodi. Amma ita ce in ɗauka ta ce mai baro. To dan ta ce mai baro baka cewa tare muke. In ka yi zuciya ka sai baro. Ni za ka mahaɗe. Ni ka gama haɗe. Ni ba da kake gani a garinmu mai kuɗin garinmu ne. A haka? Wallahi. To ni in kai garinku mai kuɗi kake wallahi ni miloniya niki. A hakan? Yi wallah. Kana da kwanda? Alhaji za ka kai ma da kwane? Kai. Saran ka ga inuwa ɗai wanga layi nauna. Da kwannan fa in gaya ma fa yanda ka fito daga garinku ka zo nema ni ma haka na fito. To ni an waɗi ma. Wallahi da kake gani na shagon mada ne. Allah ya sa Ebola kake. Sai ka bar ni wallahi. Kai? Ni horo. A ga yanda ya ce a cikin wayarsa fa ya cire kuɗi. Kai don Allah. Wallahi da ATM ne ke yawo. Ko mu danne. Amma za ka danne. Shi wanga. Wannan ƙaton za ka danne. Billahi allazi in yama wan block ta ta sabon block ta. Ranka daɗe. Yalla bai. Kaga. Yalla bai. Kakka wace min. Ba magana ɗauka ba. Yalla bai. Da Allah
mun ga abin da kai. Wallahi mun ga komai. Wallahi ni na ga ATM a tare da kai. Baro wallahi. Saboda haka dan Allah ya aje ka ga mu nan da ka ga mu faqara'ul ladzina amanu ne. Wallahi haka take. Wallahi Allah duk wuni guda yau ba aikin da muka shi ɗaya wa zo da wallahi. Gani ne ka zaro kuɗi a waya fit ya fito. Wallahi. Yanzu mu je mota ɗauki doyan mu je dubu mota sai mu. To shi kenan bari ka kai karka ci a a sai dan bakin ciki hake na zo ya da kwan ice ni na ya kaso hima bakin ciki wallahi ban mai da kai gurgu ba wallahi kana kibe ni a kai waradu a kai za ki dauka kai inda dai ka ce kai kwadayayye ne gobe ka saki waye ta ka duk kwadayi na kana gani na ki cin naman nan baki babu baki babu na gaya maka ai na biyu kenan na ciro dala baki ka ta baki in sa baki ami lala da kai da dai ka taimaka ma rayuwa ko ga a taimaka ma Allah a dawo da shi daidai ba shi albasa ya kai ga albasa wayo ka ce kai shege gobe in an ce ka dauki abu ka ƙara dauka ka ƙara ci na bai ba sai ya gama ya ce muke ci ba kai da sarkin kwadai kaga na ci zaki na ci giwa na ci damusa na ci naman da duk kwadai na haƙura da naman nan sai kai yalesh uga yaya yanzu mu za mu wannan yanzu ba wannan ba tukunna yaushe kuka kawo man customer ko last abin nan fa an ci ananin ka kawo customer ka san ƙasa ce uga kebura ake sha wallahi mutane yanzu duk a waye suke na rance da Allah in mallam kowa yanzu kowa ya waye to amma ai yanzu mu lokacin da ake wahalan nan mu lokacin muke ciniki lokacin muke samun mutane suna son su linka kuɗi Allah uga Allah ai wayen kenan a lokacin da ake wahalan kuɗi a lokacin ake samun kwastoma a daure a kawo mana kwastomomi an gama duk wani kedari da yake wanda ya ci mutanen wallahi in ba ku kawo kwastoma wallahi zan maida ku doya ba dai oga ni fa in ka bi ta ba anya oga ma ba za mu bi kasuwannin kauye ba kuwa ai dole ne ai nan wurin na yan birnin nan maganan ku yan birnin nan fa kwana biyun nan sun waye kudi yana kauye ranka ya dade doyar da ya wace irin na yar mai nan wanda ake sakwara da ita oga kar in ka mai da ni doya ai akwai matsala to a kawo customer to wallahi za a kawo ma kana lashe baki kana kallon naman ne wai oga da in dan tsamsa nama wallahi okay ko da dare ba kenan ko in barin tafi kar ka mai da ni birin da ka ko fa wallahi kai da dan abu wallahi Allah wallahi mutumi na gari fa yayi kyau wallahi tunda muka haɗu da ogala guruza wallahi ka duba takalmin nan ya samu yanci ya yi shekara 10 ba an kai ba sai yanzu wallahi polish na sa aka mai wallahi na gani me polish din nawa ya karba gwango nawa ka samu na bashi ya karbi 2000 iya wanke takalmin wallahi ya ma arha Allah wallahi ogala guruza wani ya ce ba ma kawo customer wallahi haka nan Allah dai saboda haka salarin mu zai iya rage mai wallahi haka nan Allah dai shi kawo wani gara sala kaka ga ina ta wai magana haka ina sa indiyanci saboda idan na je ma ba wai hausan zan dinga maku ba duk uban da zai koye tu indiyanci ya koya kafin na dawo kuci na yi zan je indiya ne ba zan ɓadda kama ba to ni da ina da ra'iya port zan yi wankan inji kai ni fa kudin komai da komai na hada ina tare da su da kudin da zan yi wankan inji da kudin komai da ka sani transport dina da na aure din na hada to aure wasa ne indian ba mai kyau fa ai ba sa da zan yi nima ina yin wankan inji na zama kawai fari nima to ya za a yi kai hakuri yan gidanmu dai ba anda na fi so a duniya kamar sa to su ma in naje India sai dai su je makarantar indiyawa su koyi indiyanci mu dinga magana dan gaskiya ba karamin rashin mutunci zan yi a India ba in naje to zare mi waya kawai in na sauka godiya nake wallahi ga wani mahaukaci can ciri nare babariya ka san ogala guruza dama ya ce ba kwana biyu ba ma ka kwasto wallahi haka nan Allah ya kawo mana gara kai wallahi sai na rawa kirawa dole in rawa kirawa Allah dole in rawa kirawa
kai curi nori haba da haba ko ana gwadi ma kana rufe ido shegu yan maula uban wa za ku taimaka da ka ciro kuɗi ba inda ya ka ba kai ya kai ka sani aure kace son ka yi a India kuma furiyanka za ka aura kai bura uba to dama ya za a yi mu gane wa bai gane mahaukaci hala to ya kai kuka gane taho zauna tsakiya na kusa da tsakiya zauni dan iska to zauna gehe ya kai kuka gane kai ka kwantar da hankalinka akwai oga yana nan oga laguruza kwarai wallahi oga laguruza idan ya ga dama kana daga nan zai iya kai ka India ka dama kana bude ido ba aljani ne kenan a wayarsa kadai yana iya zara miliyan guda to a zare min a tama mu je a takan ma sai ma shin yanzu mi an san ina da san karin guzuri yanzu mi an guzurinka nawa ne guzurinka zan yi bulecin ban san addawo ina so na kaga Michael ma yayi wankan in naje zan yi wankan in kuma fa gaskiya ka san India dole ya ƙara haske ni da na sani in naje a baki zaka ji suna mashikaran bazatan gunki fa kenan za su gaskiya ne yanzu abin da za a yi yanzu kai yanzu nawa ne guzurin nawa a guzurinka na ta India sun kai 300 to miliyan 7 za a yi ma miliyan 7 dan girma Allah in kaga dama ka zauna da gaske a karamin yanya in kaga dama ka biyo mu siya kuna so na kaman ku Allah ya taimake ka wai yau ku ne nake gani kuwa ko dai da bako ma muka zo ranka ya dade Allah sarki ai in ka gan mu ka san ta samu wallahi haka ne wannan bawan Allah ya labai abin da ya kawo mu wajen ka mun tare shi a hanya duk duniya ba inda yake so ya je hada jinsi da su ya aure irin India Allah sarki yana sanya aure matan nan masu gashi har gadan baya Allah sarki sai muka ga guzurinsa ba zai ishe shi ba gaskiya abin da yake da shi 300 ce a sai muka ce bari mu kawo shi na san ka mai imani ne da tausayi zaka iya mai ko da miliyan 7 Allah sarki to ai ku kun manta ne ni da nace ku dinga kawo mana mutane wanda za mu dinga masa miliyan 100 miliyan 200 da yake ranka hirde ka san an ce ka so ma dan uwanka abinda ka so ma kanka haka ne ciwon ga da haka gani dan uwan mu na talaka sai na ya ba mu wallahi mun ka taho da shi ga ba ni da buri ba komai ba zan yi da miliyan 100 Allah sarki wallahi ya ban to albishirinka zaka je can India mata biyu ma zaka aura zuka shikenan kaga yake aure furiyanka da ashwariya da dafika su nake so yawwa wallahi to shikenan to kamar yadda ka sani shi wannan abun kuɗi zaka saka ka ci kuɗi amma idan ka saka kuɗi idan har baka ci ba to fa kuɗinka sun buruwa kwartukwar kenan ba wani boye ba boye mu ba ma cuta kuma ba ma cutarwa 1000 kake so zai baka 1000 wallahi ni da nake ciro miliyan 1 daga waya ai ka kawo su duka a zuba kai madagwal dai na koda da kadan in na gani sai na yi babu komai ai kana da gaskiya zaka iya yin haka din wada dan fara da 3000 ne shahada to in na cito kama ya kokari masha Allah saboda ko 10,000 ba za ta hana ni zuwa India ba wallahi to wannan shiri yayi daidai to yanzu dai ka ga kwallaye hannun ka taba su yawwa ka dai ji su ko yawwa to idan na dauki wannan guda ɗaya na saka anan wannan kuma na baka nace ka rike tambaya ne kwara ɗaya guda nawa ne a hannunka guda ɗaya mu ɗaya mu gani har ya ci amma dai sa'aru ai mu na abu ai ba wahala sosai alquran kai fa basiri ne fa ni wannan abin an mun ya fi sau 10 ma ban iya ci ba yanzu ga 3,000 ka kuma yanzu ga 3,000 za a ƙara maka kudinka wanda yanzu nan ba cuta ba cutarwa ai mu nan ba ma cuta ba ma cutarwa wallahi Allah taimaki mai taimako ai ba cuta ba cutarwa a wannan harka abinda mu muka yi wannan kudi ga kuma 3,000 ka an ƙara ma kai ai mu nan ba ma cuta ba ma cutarwa ba cutarwa wallahi da gaske ne ai da kaci zamu baka madagwal ku raba 1,000 yawa mi kota na kai ban san wargi da Allah daina mun haka ba kana shigan mun shadu wallahi wata rai dai ka ji na mara asan gaudi Allah wai kuma 300 zaka bashi ma
Allah shi ban bashi 100 ba zan bashi 100. to da na ce mai ka saka duka ma ni na gaya ma ka sa za a ci bakwan na yadda wallahi. sa 50,000 mallan. ka ji ko dan bakin ciki ka zuba su duka dan Sakkwato baya san ka ci kai mugu ne. Ni din. Kai mugu ne. Okay. Kuma sai na sa su duka. To sa. Mu wallahi ba zan bashi kuɗi da yawa. ko fucika ba za mu ba shi to ko fucika ka gan su. to yawa ka san an ce komai da bincike yahi yawwa tabbas Wai. a nemo dan tafi da Allah saboda miliyan 7 daukan ta ba In zai kai daɗe ni zan yi da ko. Wallahi ba zan ba za ka dauki da kwabo Wallahi ba zan ba ka ina na wallahi ka daina da kun kuɗi na ne. to gashi nan za mu sake na biyu za mu yi rigima da kai dan Sakkwato. Ya hankuri. yawwa to yanzu za mu je na biyu kamar yadda na yi zan baka su gaba ɗayan su ka taba su ka ji ka dai ji su ko yawwa to ga ɗaya a nan wurin na saka shi a ciki ga kuma ɗaya na baka su ka riƙe gamgam tambayar ce guda ɗaya da za a ƙara maka guda nawa ne a hannunka Wallahi ɗaya ne. yawwa ba cutarwa Oga dan annabi a nemo dan tasin nan ai dole ne nan miliyan 7 fa tasha za a ba tsallaka tasha za a tsallaka a ɗauko buɗe mu gani Wayyo Allah. a'a Wayyo. sai daman ba komai a hannu Wayyo. ka dai ga ɗaya Wayyo. ka ga biyu Ina madagwal? ka faɗi Ina ma dagwal. kake ni ban sani ba Gai ma dagwal. Wayyo. Shin ga hanya ban hodi ma cewa duk hanyar da an kabi dan matar ga Najeriya zai mutuwa ba ban hodi ma ba. ka faɗa wallahi Ah, kai dama ni inda na gano da matsala kai Allah gata na. ka kai san inda na gano da wannan bai matsala da sa'a wallahi duk matan da suke Najeriya zuƙa da muke da su suna neman mai aure ka ce za ka haura yanki Wayyo. ka ɗauko mana wacce ba yaran mu ba ƙabilan mu Ni ba ma dai yanzu ka shi ne dubi gani. Gabon ina ka baro Rahama Washa. Sadau wallahi ka duba ga su tsamiya. Duk da dai kana tsami, dole ta yi hankuri da kai tun da kuɗi gare ka. Ga kuma su a tete da bala'in ƙarfi. Ko banza tana ma ɗiban ruwa. Oga, kai zan duba gaban din. kudin ka ya riga ya burwa ai kudin ka ya buruwa tashi ka ban da Allah Kamanya. da Allah kai Haba. kai Haba oga. kai za ka san Allah ba za ka ka san Allah kai mana Na farfado. kai ka gan mu nan wurin ba mu da mutunci wallahi Ah, ha wallahi gwara na haɗi zuciya na mutu. kuma wallahi kawo wuka buga ma Ina hanyar Indiya. ka san Allah in baka ba hankali ba Bena. idan baka ba hankali ba hancin ka wallahi zan maida maka shi ai ɗayan ka ogani wallahi ba ma hanci nake so ka mai ƙiyarsa ba bera ya kamata ka mai da shi Bera kuma. wallahi ba mu da mutunci na beran dinka Ko Ina ne abin hanyar sai biri Indiya? bai abu sai ta mai hanya wai kai da kuke jira wai hanyar indiya dan iska banza ne. hanyar kullun gwari na tura shi Wa- wallahi Ce gawa na. wata kai wallahi kullun dama na yi burok wallahi oga eh a ganin nan eh yau ina ta gobar dauda Allah Allah ai yau za ku ji daɗi wallahi oga gaskiya wallahi daman da gani sai dubu za a muku yanzu ku tashi mu shiga ciki saboda ku tashi mu shiga ciki kada ya je kawo ai yadda ka gan shi gurin nan kan